Wannan bidiyon shine na biyu wanda ya kasance ci gaba akan bidiyon magana da nayi tun farko cewa ko za a iya neman taimako a wajen manzon Allah. Kawai sai wani tunani ya faɗo na tuno da wata waka da ake rera mana a makaranta muna yara, wanda bayan an shiga cakwaki a ranar tashin kiyama za mu dunguma mu je gurin Annabi Adam, sai mu je gurin Adam sai mu ce ya Adam ya bayanin ceto, sai ya ce ba ceto, ina da babban laifi na ci ganyen bishiyar da rabbana ya hane ni. Haka dai za mu yi tabi, za mu yi tabi. Za ku iya tuna mun je gurin Annabi Musa me zai ce, za ku iya tuna mun je gurin Annabi Isa me zai ce. Daga ƙarshen ƙarshe kowa zai kasa taimakon mu saboda yana da wani laifi da yake ganin ya aikata wa Allah subhanahu wa ta'ala. To daga ƙarshe menene zai kasance? Mu tattauna a comment section. Wassalam. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.